Jama'a assalamu alaikum. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Ibrahim Adamu Bakori Fiyedi ta samu nasarar ganowa motocin sata guda 2 da kuma barayin adaidaisau guda 1, wanda kuma duk waɗannan kayayyaki an miƙa wa masu so. Na farko, ranar 3 ga watan 5 na wannan shekara ta 2026 da misalin karfe 5:35 na yamma, 'yan sanda da suke aiki a area command da ke Taroni a nan cikin garin Kano, bayan samun waɗansu bayanai an ga wata mota kirar Pontiac Vibe wanda aka aje ta a wani lungu, wanda kuma akwai zargin alamun ta sata ce, wanda an sanya ido ba wanda ya zo wannan wurin. Daga nan aka ɗauko wannan mota aka kawo ta ofishin 'yan sanda mai lamba KMC 175 CU, wanda kudinta ya kai naira miliyan 12. Bayan an samu an yi bibiya har aka gano mai ita, wanda ya zo ya ce har gida karfe 3 na dare aka je aka yi masa fashinta, wanda kuma ya kawo takardun mota an tabbatar da cewa motarsa ce. Yanzu haka an bashi kuma ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano waɗannan barayi. Haka zalika ranar 23 ga watan 4 na wannan shekara ta 2026 akwai rahotanni da aka samu akan cewa akwai waɗansu barayi da suka sato mota Toyota Corolla LE 2004 model. An sato ta ne daga wani coci mai suna Holy Rosary Catholic Church wanda yake Mambolo Zone 2 Wuse Abuja, wanda kuma da aka samu wannan rahoto 'yan sandanmu na Special Intervention Squad wato SIS na hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai Kano, masu kai ɗaukin gaggawa na musamman, suka kai ga gano wannan mota. Haka zalika kuma wannan motar an ba wa mai ita, kuma ana ci gaba da gudanar da bincike domin gano waɗannan barayi. Sannan kuma akwai mai adaidaisau wanda shi ma ranar 1 ga watan 5 na wannan shekara ta 2026 da misalin karfe 2:30 na rana an yi fashin wannan adaidaisau, wanda an yi fashin wannan adaidaisau ne a hannun wani matashi mai suna Bashir Abdulhakim daga mararrabar Jos, karamar hukumar Igabi da ke jihar Kaduna a nan jihar Kano. An samu wannan babur ɗin nasa a nan jihar Kano bayan an yi masa fashinsa a can garinsu wato Igabi mararrabar Jos, wanda aka yaɗe fasinja suka ba shi lemo da guba a ciki ya sha, daga nan suka jefar da shi suka yi hanyar Kano. An kama babur ɗin a Kano na adaidaisau daga can, kuma an kama mutane 3 a cikin wannan adaidaisau. Yanzu haka suna hannun 'yan sanda ana gudanar da bincike. Akwai Rabiu Umar ɗan kimanin shekaru 32 da ke kofar Dawanau. Akwai Yahaya Hannafi ɗan kimanin shekaru 20 da ke tudun wada a Kano, da kuma Amina Muhammad 'yar kimanin shekaru 21 da ke unguwar Sheka. Yanzu haka suna hannun 'yan sanda kuma ana ci gaba da gudanar da bincike. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori Fiyedi ya yaba da 'yan sandan da suka gudanar da aiki, musamman area commander na Tarauni da 'yan sandan SIS wanda suka himmatu. Sannan kuma ya ƙara godiya ga al'umma da suka ba da bayanai da ya kai ga waɗannan nasarori da aka samu. Mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ce fa mu ƙara jan hankalin mutane akan cewa fa masu laifi ba su da gurin zama a jihar Kano, kawai masu tuba, an ba haka ba za a yi abin da ya kamata domin su zo hannun 'yan sanda. Haka zalika waɗannan kayayyaki da aka samu an miƙa wa masu su a nan hedikwatar 'yan sanda da ke Banfai, wanda suka yi godiya tare da yaba wa 'yan sandan jihar Kano na aiki da ƙwarewa, aiki da gaskiya, aiki cikin lokaci da ya kai ga wannan nasara. Ana jan hankalin mutane a ci gaba da ba da haɗin kai, kuma mutum in ya san yana da abin hawa, musamman mota ko wani abin hawa da ya sauko babur, ya ƙoƙari ya sa masa duk wani alamu na kariya na security. Inda aka wani motsi ko hanzari wanda ba a da shi ba, ko kuma akwai zargi, kada a yi shiru. Za a iya sanarwa a police station da ke kusa, ko kuma a kira 'yan sanda na jihar Kano a lambobin waya kamar haka: akwai 0803241754, sai 0812382155, sai 0902929926. Mai sanarwa CSP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin na 'yan sandan jihar Kano.